wannan littafin. Ka karanta shi, ka dinga yawan karanta shi. Annabi Muhammadu an gaya ma da shi da al'ummar shi ne. To Rasulullahi ma an ce yawaita karatun Qur'ani balle kai. Yau sharabanka da ka karanta Qur'ani ya kai bawan Allah. To ga lokaci yayi. Shaharul Qur'an gashi ya zo. Ya kasance ka daukan ma kanka wurdi na karatun Qur'ani. A kullun zaka karanta guri kaza, koda safaha guda ce. Daga nan zaka fara, sai kaga ka ƙara, sai kaga ka ƙara, sai a wayi gari kana son Qur'ani. Ku tabbata son Qur'ani a cikin zuciya, ba kowace zuciya ba take son karatun Qur'ani. Wani gare ya sa kiɗi a shagon shi, ya sa kiɗi a cikin motar shi, ya sa kiɗi a cikin adaidaita ko a cikin menene. Ya yi ta jin ganga a mazaunin shi, ganga a gida, ganga a mota, ganga. La haula wala quwwata illa billah. Zuciyar shi ta kekashe, ba ta son karatun Qur'ani, babu abin da yake so. Irin wannan mutane kuma ba zai yi awa guda ba yana sauraron Qur'ani tan tagarya. Zaka ga bai yi so, zuciyar shi ba ta so ta ji Qur'anin, sai ya kashe ya sa kiɗi. Haka ne zuciyar. Dan la yastami mizmarain fil qalb, mizmar din nan guda biyu ba su haduwa a zuciyar mutum guda. San kiɗi da san jin Qur'ani. In kaga zuciyarka tana son jin karatun Qur'ani, to zuciyarka bata son jin kiɗi. Amma in tana son kiɗi, to zuciyarka bata son jin Qur'ani. Ka sa ma zuciyarka tilas ta dinga son karatun Qur'ani. Annabi aka ce ma, annabin da aka aiko maka, Allah ya ce ka dinga yawanta karatun Qur'ani. To kaka kai kuma fa, alladhina atainahumul kitaba yatluna wa haqqa tilawati, sai Allah ya ce mi, ulaika yu'minuna bi. Waɗanda muka ba littafin nan suke karatun shi, matukar karatun shi, to su ne suka yi imani da shi. To almafahumul mukhalafa ya kenan, mafahumul mukhalafa wanda ba su karanta shi matukar karatun shi, su kuma wa ka gani kenan ba su yi ba imani da shi. To ya ɗan uwa, ga lokacin Qur'ani ya zo, ka sa ma kanka ko sura ɗaya ka iya, ka yawaita karatun. Alif lam mim, annabi ya ce kulli harafin ashara hasanat, duk harafi guda lada goma. Ban ce ma ba alif lam mim harafi ne, a'a, alifun harafun, walamun harafun, wa mimun harafun. Daga ka ce alif lam mim lada 30 an rubuta ma, kana cewa bismillahir rahmanir rahim harafi nawa ne? 19 ko lada 200 ba nawa? Ba 10 an rubuta maka. To kaga garabasa. Kuma a da ne fa kamun shiga wannan watan, wannan watan da ya shiga kuma lullumka maka za a yi, lullumka maka za a yi. Ya dan uwa, ka dauki Qur'ani kai ta karatu, kana ƙara ladanka, baka san ba wani zunubi ne zai kai ka huta. Amma yawan karatun Qur'anin ka zai shahe zunuban wannan. Kuma ka tabbatar da cewa Qur'ani zai zo ya yi ceto ranar kiyama. Cewa Qur'ani za a halicce shi ya zamanto kamar wani yaro mai kyau, ya zo ya yi sujada a gaban Allah, ya ce ya Allah ka bani ceton mutanen nan, na hana su barci, na hana su wuninsu, kullum suna karatuna. Allah ya ce ceto su, sai a cece ka. Saboda haka alayka bil Qur'an, kadda ka sake rana ta huto, hatta fada baka karanta ba littafin da